sarauniyar ingila lokacin ta zo kaduna taron daba da Allah duk da shi aka wani da shi aka kiɗan bakar rama da shi aka kiɗan tattabara duka da wannan gurma bakar rama na ce ma muna tare da lokacin abace ya mutu ni ne manti matsinsa wallahi ni ne wajen idan aka ce hey an ba haruna goji amma waya cikin lokacin da aruwa da waya fara yana cikin yaransa wani fara ai gaba da yaran haruna goji babu wani wanda yake waka sai dai kiɗa sai ni kadai nake kiɗa nake waka ni kadai ne nake kiɗa nake waka Allah kiɗan bakara mana taken farkon za ka kare mana kamar kan sunan ne eh ta kadai nake canza wanda kadai nake canza amma da wannan kitacen da wannan kuka duk haɗu haɗu wannan ko ba ta kasu ba mu yana rike caji dan na kai sai irin kamar mun daga na recording ake ba kaya ce an gama kaya ce ya gama hira da kai kai ta gida ce tarihi fa yake bayarwa tarihi ba ta mace ce wai ko mace da Allah ba shi kasa ne ba ai dinkin ake dauka kiɗan ta a tsoro tattaba Allah sarki tattabara na zuba mata gero daji shinkafa ma Allah sarki tattabara ko masu gari sun dama da ke tattabara ta haka ne haka ta ki tafi shinkafa ma tattabara haka Auta, tana zuba. Gidan ke a tsoro tattabara masu gari sun damu da ke shinkafa ma kin ki ta ci maiwa ma kuma ta ki ta ci tattabara ya zanyi tattabara alƙawari Muna kan jika. na zo da gudu sai kuma da Muna kan jika. Allah sarki aljuma jummai yar makaranta ana yake aljuma kadaran ki ya baci na ga jikin ki da sai daga kuji mai waka ka ce za ka haɗe ya ka haɗe ji ya gandun sarki ta maze mai kumbe ke sana na ce aljuma kadaran ki ya baci daga jikinki da sanyi ke ta ce wuji mai waka menene ya dame ki ta ce ba ka ka ce kina haɗe da ko? Jiga ba. Shi ma jiga. Ni kayan rage samu da ya Auki jiga. kai da ma na kai jiga kalamar gwaunan jiga kalamar gwaunan jigawa sai jigawa kenan wayo kai ta duniya